Jama'a assalamu alaikum wa alaikum salam. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu na wasa kwakwalwa. Amma kamun wannan da Allah ina ba ku haƙuri akan wancan channel ɗin mai suna Ɗan Dolo Hausa TV. Wancan ɗin ya samu ta matsala kaɗan, gyara ake yi, shi yasa muka dawo kan wannan gidan Ɗan Dolo, domin a wannan gidan ne za mu ci gaba da wasa kwakwalwa. Muna godiya idan kai sabo ne a fara shigowa gidan Ɗan Dolo, da Allah ka daure, ka dage, ka cije, ka harde, kai wani subscribe, sannan ka danna a sanarwa. To, kun shirya? Kun shirya? To za mu fara. Wasa kwakwalwa na ɗaya na wannan mako. Misali, a ce a tambaye ka daga Lagos zuwa Maiduguri kwana nawa ne? Daga Lagos zuwa Maiduguri kwana nawa ne? Za mu ga kakuri, za mu ga masanin kwana, masanin mota, wanda ya san daga Lagos zuwa Maiduguri kwana nawa ne? Za mu saware ku a wannan juma'ar mai zuwa idan Allah ya kai mu don mu ji ansa, ko ku bada amsa ko kuma mu bada ansa. Kada ku manta, dan sabo ne kai, da Allah please subscribe. Fatan alhairi a gare ku.